SK Production. Kar ku tsaya ja in ja mata gawa tana dokata, ku tashi ku nuna ku ne masu faɗa aji ba wani ne ba. Na ce kar ku tsaya ja in ja mata gawa tana dokata, ku tashi ku nuna ku ne wanda ya ƙi ku yana ruwa tsindin sama. Abinda nake so ni fa yaban shi ba zan daina ba, ku gane nufin magana ta mata su na rike ba zan ba, ko a gurin nan lura su azurawa ido na duba, kar da kuban kunya rawa yaro baya iyawa babba, kai da gajin sautin nan ka san ai yau ba jiya ne ba. Tunani aiki na shi ba zai taɓe ba, wanda yake yin kushe shi ma na shi ba zai kyawu ba, ba ni sakin murya ta gunda ba za a rufin sirri ba, ni na rike mataye kai kuma me ka rike dan baba, sun wuce in raina su kai ma haka kula yalla bai. Ja in ja mata gawa tana dokata, ku tashi ku nuna ku ne masu faɗa aji ba wani ne ba, kai aje zancen hula kallabi ya wuce in raina shi, wanda suke sanya shi ko a ina suke ba sa kyashi, ka ji halin mataye mata su suka koyan kishi, wanda yake raina su dole tsara ban zagin shi, tunda akwai ummata kaga akan ta ba zan kyale ba. Su ne ginshiki in baka yarda ba ga hujjata, suka iyawa kurma gurgugun su yake sangata, ba su gudun baye dole ban su ya dan sana'ata, ko a iya wannan ma in ka faɗa su faɗi kai wauta, to ka tsaya matsayinka ko ya yake ba zan tauye ba. Sai amma maza ka nema abin yi take, fitin da akwai Allah ɗaya wanda ya bici dan marke, za ya iya ma kai ma in ka faɗa a rike nan take, ni a irin nazari na ɗan ruwa za a kira ɗan wake, babu zamani ne nan waga Halima mawaƙin mata, wanda idan ya sauka mata ke aje komai su zo. Ja in ja mata gawa tana dokata, ku tashi ku nuna ku ne masu faɗa aji ba wani ne ba.